un día un pueblo en Nigeria, a Zampara, Dangani, da Dawan, Emata, da Ribu, da Sabain, da Tara, da Ndendiga, suka yi wub da su. Kungiyar gwamnonin Najeriya sun jajanta ma gwamnatin jihar Zamfara a ziyarar da suka kawo a jihar tawagar mai kunshe da gwamnan jihar Ekiti Dr. Kayode Fayemi wanda shine shugaban kungiyar gwamnonin Najeriya tare da rakiyar shugaban kungiyar gwamnonin jam'iyyar APC kuma gwamnan jihar Kebbi Sanata Atiku Bagudu da gwamnan jihar Sokoto wanda mataimakinsa Alhaji Manar dan iya ya wakilta sun sauka a fadar gwamnatin jihar Zamfara domin jajantama gwamnatin iyaye da al'umman jihar Zamfara akan wannan lamari da ya faru na garkuwa da dalibai 279 da aka yi a makarantar sakandaren ƴan mata da ke garin Jangibe tare da taya gwamnatin jihar Zamfara murna akan samun nasarar kubutar da waɗannan ƴan mata. A lokacin da yake gabatar da jawabi jaji a madadin dukkan gwamnonin Najeriya, shugaban kungiyar gwamnoni ya bayyana cewa duk abinda ya samu ɗaya daga cikin gwamnonin kungiyar kamar ya samu dukkan gwamnonin kungiyar ne, inda ya ƙara da cewa irin haka ta faru ga ɗaliban Kagara a jihar Neja, kuma kungiyar ba ta yi ƙasa da guiwa ba wurin nuna damuwa da irin wannan al'amari da ya faru.